Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo nawa. Na insha Allah na san cewa za ku ji daɗin wannan bidiyo, za ku ilmantu da wannan bidiyo, za ku wato bidiyon na fata zai faɗakar da kowa. Kamar da ku gani tun a title na wannan bidiyo, wato application ɗin da zai yi ma komai a wayarka. Wato shi wannan application ana wato amfani da shi ta waje ta mai don yin abubuwa da yawa, domin kuwa ba kowa ne ya san iya abin da ake amfani da wannan application bai na yin abubuwa da yawa. Ɗaya daga cikin abubuwan da wannan application yake yi shine zai iya haɗa ma wato thumbnail, sannan kuma zai iya wato haɗa ma wato logo kenan, logo na channel kenan daga masu YouTube channel. In ka buɗe YouTube channel kana so kai creating na logo na YouTube channel ɗinka, za ka iya wato amfani da application ɗin nan domin ka yi creating ɗin logo wanda za ka saka a YouTube channel ɗinka. Yanayin abubuwa da yawa, idan ma misali bajo za ka yi ko wani abu dai, duk wani design za ka yi amfani da wannan application. Kai tsaye wurin je nuna wannan application, insha Allah zan ba muku link ɗinsa a description, sai ku je ku sauke shi akan ba tare da wata matsala. Ni dai kawai zan shiga nawa. Kamar yadda kuke gani ga application ɗin, wato Lab. Kamar yadda na faɗa zan ajiye muku shi a description, ko yanzu kai tsaye zan shiga application. Idan na shiga application ɗin, kamar da kuke gani gashi nan suna tambaya ta confirmation, abinda suke cewa an auto save of your last session is available, do you want to recover it. Suna cewa wato abin da na yi a baya a cikin wannan Lab din yana nan available, yana nan, ina so in ci gaba a kansa, kawai sai in ce wato kansa, in fara daga sabon kenan. To idan dai ka shige shi zaga wato za ka samu cewa a wannan fuska yake. Misali sai in goge wannan abin da ke kansa. To misali a ce ina so in haɗa wato logo, abin da zai faru kawai zan zo daidai kan nan gurin, kamar inda nake nan gurin. To logo ɗin da nake so na haɗa, zan yi amfani da kokona ne ko kuwa zan yi amfani da wato cycle ne, kuma dai wani kala zan zaɓa a nan gurin. Ma wato da wannan mai kamar lob na zan yi amfani, amma zan yi amfani da wannan mai cycle ɗin. Mai cycle ɗin na ɗauka, sai in ja shi haka. Sai in ja shi haka. To idan na ja shi haka, sai in zo nan wato stop, shine wannan kamar yadda kuke gani ga wani ɗan baki yana fitowa. To duk yadda ya mun, kawai sai in bar shi a haka. To misali kawai ba sai na ɗauko wani ba, zan iya copy ɗin wannan abu. Da abin da kai a Lab za ka iya copy ɗinsa ya zama guda biyu. Ko sai in danna wannan alama wadda aka rubuta copy. Kamar yadda kuke gani ina yin copy, to already na yi copy ɗinsa ya zama guda biyu. Yanzu cycle ɗin namu ya zama guda biyu. To kawai sai in mai da ɗayan ya koma ɗan ƙararrami. Misali sai in saka shi a haka.
wannan kamar misali zan haɗa logo ke. To misali zai zo kuma wato zo kamar misali rubutu zai da kan wato wannan wato icon din na A, zai danna wannan alama ta plus, text kenan, rubutu kenan. Zan dawo da wannan new text din nan gurin, sai shiga wato edit, new text ne a ciki already, ko yaushe ka shiga misali sai in sa wato welcome. Zarar na haka zan zo in ja shi, kafin nan ma zan je in canza mai wato kalarsa. Zan shiga color, zan sa mai color kamar da kuke gani da wani ganin shi, amma kuma akwai size amma to zan yi amfani da, idan kana so ka yi amfani da rubutu wanda yake mai kyau ne, gashi nan wanda aka sa style, wannan style za ka shiga za ga cewa ba irin wannan rubutun za ka samu ba. To yana da kyau ka yi amfani da wannan style. Haka danna alamar nan ta browse, sai ka zaɓi rubutun da kake so. A nan ni kawai zan zaɓi wannan, misali kuma na rubuta wannan welcome. Yanzu zan zo in ƙara mai size, ƙara mai girma. Misali a ce ya mun haka, to kawai yanzu abin da za a yi zan yi nan, to wannan tambarin na wato quick wanda aka sa abc nan gurin kenan, wanda aka saka abc, to da shi wato zan yi amfani, wato wannan kenan zan yi amfani da shi, ko zan danna shi. Bayan na danna shi ko zan ja wannan abu haka, idan kuma ina so in lankusa ta can ne sai in mai haka, kun gani? Kamar da kuke gani gashi na sa welcome misali, na rubuta kamar gobe ba an canza wato kalar rubutu. Idan na ka zaɓa raman already daman na gaya muku, za ka zo ka ƙara mai size ne yadda zai girma a cikin wato abin da za ka saka. Na ƙara mai size inda wato wannan ta cube mai da nuna muku ita, da kuke gani gashi nan na lankwasa shi. To duk da ya zo da kala, idan na so zan iya canza mai wato kala, to amma zan bar shi a haka. Idan zaka canza mai kala, kawai na wannan zaka zo wato nan gurin inda aka sa wato color, nan gurin kenan, nan zaka zo ka danna kawai zaka canza mai kala.
to yanzu misali ina so in sa YouTube channel daga daidai nan ƙasa don danna alamun ta text don jawo wato edit da inda ka ga alama ta ɗan fensiri a misali kasancewa wannan tana nuna cewa wato rubutu kenan kawai da zarar na ya kasa yin danna nan sai goge wannan new text din da suke rubuta yanzu rubuta abinda na rubuta misali sa channel da bayan na sa channel abinda ya kamata ya fara zuwa yanzu sai yanzu wato follow bayan na zo sai in shiga ina shiga misali sai in samu yayi wato wannan kala misali size ƙara mai girma idan na zo nan to zan je in yi amfani da style din nan wato shine wannan yadda kuke gani shine wannan style za ka sa rubutu wanda yake da wato style na yi amfani da wannan yanzu ma zan sake sa shi rubutun ya yi girma zan je in rage mai size zan je in rage rubutun girma misali ba za mu je rubutun sa hakan ba to kawai da kuke gani wannan ƙasa ke to baya zan ja abu ja shi ba mutum ya yi girma dai har yanzu ya kamata a ce ya saitu sosai misali kawai wani an bashi haka tunda kawai ina muku wato misali ne misali zan rubuta kuma sunan channel dina zan dai zo in danna wato edit din ne to nan zuwa kenan da zarar na zo kawai zan danna shi idan na haka zan goge wato wannan welcome mutum da abuwan nake yauwa kamar da kuke gani idan misali wannan welcome to nan da na rubuta idan ina so na goge ta wancan da ko kanta zan danna to ni kuma ina so rubutu ne a cikin wannan kan cycle din to zan danna shi za ku cewa wannan alamar ta yi wato yadda take nuna cewa a nan wurin za a yi rubutu to shi ne zai nuna alamar wato ta text wannan alamar ta to idan ya nuna mun nan kawai zan danna ina danna sai in danna edit ina danna edit din nan misali sai in zo sa wato amga bai zan sa ne misali in sa technology TV sai in janyo abu haka na sa technology TV to sai in zo misali nan style sai in danna wato browse nan gurin kenan
idan na zauna sai in zaɓi kalar rubutun da nake so. Bari in zaɓi wannan. Idan kai ka tashi ka tabbatar da cewa misali ya yi kyau sosai, saboda tabbatar da cewa wannan rubututtukan gaba ɗaya sun shiga ciki yadda ake so. Yanzu bari in je in ƙara mai size, ƙara mun girma, saita shi, ƙara mai size ne. Technology. Size. Da kuma wato wannan cube din. Sai ta muku shi ɗaya da za ku gani. Shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Na dai ka tabbatar da cewa ya saita misali. Ga sunan wato channel ɗin mun rubuta. Yawwa, misali za mu iya zuwa ma kuma sannan mu sa sticker. An yi amfani da sticker, mu sa sticker ko wace kala idan muna so. Za mu iya ɗauko hoto daga wato gallery namu, shi nan ma mu wato idan za mu sa sticker, bari an yi amfani da wato cikin memory. In za ka ɗauko abu a kan gallery naka, ga shi na kamar da kuke gani, ga text, ga current date, ga sticker. Misali bari an fara shiga sticker. Ga sticker ka zaɓi wanda kake so. Misali bari an ɗau wannan, akwai sai in zo misali in saka ta daga daidai nan gurin, sai ta a nan, sake ɗauko wata. Tick. Zai sake shiga alama nan ta plus. Na ka danna ta in sticker ce sai ka shiga sticker. A sticker nan na shiga, ko ba a ce wannan alamar ta flower zan sa misali. Yawwa, ta ma fi kyau. Sai in zo misali in zo in goge wannan. Idan na goge shi sai in zo in ɗauko irin wannan flowers. Sai ita mana zo na saita ta. Yawwa, kamar da kuke gani na saita wannan flower. To misali a cikin nan na so in saka wasu abubuwa ko hoto ko na abu, sai in zo ko gallery na,
mun zo ganin ya misali ka san ta kai to already in kana so ka saka zaka je wato gurin baga na ka zaka zaje wato YouTube wannan YouTube icon ne kai download ran sa alamun ta YouTube wannan kai akwai da zaka sa cycle kake son ta ko ba cycle ba ne wanda ke ta cycle ga alamun ta YouTube sai ce yanzu kuma Instagram nake so ka ko amma sai mun da koshi wannan ba zai kyau ba in a circulation amma tun da ba to yanzu kawai bara mu bar shi a yace yake yauwa haka zai yi till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on. Zaka saita shi kawai yadda yanayin girman da kake so ya kasance kake so ya kasance. Sannan misali a ce in ɗauko alamar nan ta Twitter. Matsi tabbatar da cewa ta da yan ƙararrama yawwa da ta zara ta dawo yadda nake so to ita ma zan zo in saita ta misali sai in ɗauko Facebook icon wato logo na Facebook sai in danna shi ni ma sai in zo in tsuke shi haka da shi ɗan ƙararrami through the highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on wani kawai finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest, echoing around these walls, fighting to create a song. shi ma ya da yan ƙarami ko kuma bara yin bashi rato da yanzu mu je mu sa alama ta tamari wato na TV mu sa wannan kamar yadda kuke gani gashi na saka to haka zai kasance za ka yi saka gaba ɗaya wato abubuwan na social media ka jera su haka nan ka gyara nan gurin to bayan ka gama misali idan haka kake saka wasu in ma za a ƙara mai wani abu to kawai yanzu dai abin da za a yi idan za ka yi wato saving
za ka zo wato nan gurin ne wannan alama za ka zo ka shige ta. Zarar ka shige ta za ka ga sun ce save as project, save as image. To abin da aka amfani da shi shine save as image, kai shi za ka danna. Zarar ka danna shi sai ka danna wato save to gallery nan kenan. Shi ne yana, to bayan ya gama yanzu yana nufin cewa ya yi saving. To kamar yadda kuke gani, kamar yadda muka yi hakan din nan, haka za mu iya wato yin wato yin komai da muke so. Ko da a ce wannan thumbnail za mu haɗa, kawai abin da muke da bukata kawai za mu sa background misali, kamar da an mu danna wannan alamar ɗin ta ɗigo-ɗigon nan. Da muka danna wannan alama ita ce wannan alama ɗigo-ɗigo guda uku nan, to za mu zo wato nan gurin inda aka rubuta image size. Bayan mun zo inda aka rubuta image size, za mu zo mu danna. Idan muka danna za mu zo wannan custom ɗin za mu shiga. To kamar yadda kuke gani ga su nan profile picture, square, ga YouTube channel banner, ga YouTube thumbnail. In za mu yi na YouTube thumbnail za mu danna shi mu kuma da shi YouTube thumbnail. To a nan gurin za ka ɗauko duk wani abu da kake so, kamar yadda dai za ka danna dai alamar nan ta plus ne, za ka ɗauko ka sassaka na wani gida. In ka riga da ka abin da to sai ka zo ka haɗa a nan gurin ba tare da ka sha wata wahala ba. Muna fata wannan bidiyo ya ƙayatar da ku sosai. Wanda bai danna mana alama ta subscribe ba, ya daure ya danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa ya zaɓi all. Hakan ne zai sa da zarar na saki bidiyo na YouTube za su sanar da kai. Ina fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan channel. Mun gode.